wake da laifin kashe kasar mu cikin talakawa da 'yan siyasa masu kudi ko gidan sarauta dalla muke bayani. Wajen baki Allah ya gata malam. To muna gode wa Allah. An fa dawo. Madaukakin sarki Allah ya gata malam. Da yake ba mu daman zuwa wannan makaranta. Sosai ko Allah ya gata malam. Mi karatu dalla. Sosai ko Allah ya gata malam. Ba dan muna shakka wani. Sosai ko Allah ya gata. Ko muna jin alfarmarsa. Sosai ko Allah ya gata malam. Kitabu siyasiya wa umuru mulki ha. Allah ya gata malam. Littafi da yake jawabi dalla. Dangane da umuran demokradiyyar kasa Najeriya. Allah ya gata malam. In an yi daidai sai mu faɗa Allah ya gata malam. in an yi kuskure Shi ma faɗa zan yi. ba zaman wanda muke. Zama raw material muke Allah. Sharawa minhum. Ahaluna Allah. Sharawa minhum. Su ma ahaluna. Dukkaninsu abu ɗaya ne. Allah ya gata. Ɗaliban mun kan tare. Sosai ko. Da karatu mun da garin Madina. Allah ya gata malam. Babun. Ai kuma ga Ai na mara sai. ya ruka ya ce a cire. A ce ta shigo? Ya ce ya tuba. To malam ya ce ga wani babi. Allah ya gata malam. Na. Filmu ankarati lim umara iddini wal bokawiyina. To ka fa Allah ya gata malam. babi ne da zai karatu da yake so ya ankar ya faɗakar da malamai masu nasaba da addinai to wannan ƙasa ce ta mutum biyu a wannan janibi imma dai ka kasance musulmi ko kuma kasance mabiyin addinin Kirista haka Allah ya so ya gamma a wannan ƙasa da ya so sai ya yi su daban ya yi mu daban domin ya buga misalin hakan nana ko ba ba to amma Allah ya haɗe mu wuri guda akwai dalilinsa da ya haɗe mu wuri guda don haka ƙasa ce ta mutum biyu na to karatun shine ake ankarar da masu nasaba da waɗannan addinai malaman ciki cewar mai malaman kowane bangare da mabiya da malamai shehiwa ne ko da kuma rabaran wani duka shine ake karatu akan janibi cikin abin da yake da umuri da siyasar kasa na ko ba ko sai me ilamu ayyuhal ulama iddini yace to ku sani ku waɗannan malamai na addinai nan guda biyu duk isarka da malanta duk isanka da zama rabaran fada ko da irin isa kake duk tarin magoya bayan malam daga kitabu siyasiya umar ka sai kita to fa ku sani lakumul damati to ku sani kuna fada dama Allah ka tsaya duk a kanu ba shi ba sosai kwallon kuna da dama ta ne bi an takunu siyasi ku zama yan siyasa kuna da yanci rabaran fadawa na ashagwa ne kuna da yanci ku zama yan siyasa ku zaɓi jam'iyya ku tarje kuma ba ga mataimakin shugaban ƙasa ba matinai na ba na Najeriya ka a wannan ba sun hau ba ba ma sun bajin malami ko na addinin Kirista ko to abin kafin ma nan madabakin lazina amanu malamin da yake kasa zai iya fitowa kansila Kirista ba mu da ke zuwa pastor zai iya yin kansila za ku iya fitowa gwamna ma'ana dai kuna da yanci rawanin malantaka bai hana ku fito ku zama yan siyasa bai hana babu laifi za ku iya zama yan siyasa akwai karatu kamar mu a Kano akwai misali ana Kano ba shugaban masar malamai ko sosai kwa a shek Madam Khalil ko sosai kwa takarar gwamna ike a halin yanzu kuma yakan je masallaci ya ba da fatawa ya ja sallah ya karatu kullum sai ya je Allah da ya ba karatun kuma ya je ya tafi campaign to kuna da dama karatu ne na wa bi an taqra'u aw tuqra'u ko kaji ba kamar yadda malam Ibrahim Khalil ya fito yake takarar gwamna kowanne malami da kowanne irin janibi yana da yancin takara ko ya nema ko ya tsayar ya zaba a zabe shi ko ya zaba babu komai daga cikin watanin mulkin Najeriya kundin wannan shi al'ummu ba ya ba ku irin wannan dama duk karatun ka shigo a damanta da kai ka zaɓi jam'iyya kurum karatu ne muna zuwa kurum wa haka zafi janibil bokawiyina haka kuma yan takarda su ma Allah ga malam duk bokonka duk takardarka kana da yancin tsayawa zaɓe an ga wurin an zo Allah yace me yace iqra'u aw tuqra'u ku tsaya
a zaɓe ku ko ku zaɓa su wani da ke takarda ne Allah ga Allah shi mai kitabu siyasiya akwai falsafa Allah tunda su suka fi kaza ce dalalin wada shi ya san kudin gajerigo jaririya ko ba ka bane ba to tunda su yan takarda ne sai littafin yace ikita me yace iqra'u kawai sai ba ku umarni ma ku ba shawara ba ku tafi ku je ku shiga au tuqra'u shikenan ko ku zaɓa ko a zaɓe ku wala yubalu romati ba abin da ya shafi wannan yanayi da shi tana da ƙasa ba ka ke kawai zai zaɓe ka ba ruwansa to karatun lazina amanu Allah ya ci wala da muka gaya muku cewa kuna da yanci malamai masu fakewa a bayan wata jam'iyya hawan bari dan raye wani dan takara to fa shine kuma Allah ko dan sukar wani dan takara kaji kuma wata matsala Allah ya ci annan ba uzurin ku bane sai ku Allah ya ci kun raya a baya an ga me ya faru Allah ya ci suka ce jihadi za kun soka a baya kun ga abin da ya faru sai ku Allah ya ci abin da muke cewa fito ka ce kai ɗan jam'iyya kaza ne sosai kwa wannan ba zai raba ka da almajiran ka ba wani matsala zuwa za ka gaban ka ci gaba da karatu ka tuna kun raya kun ba mu akwai ba dan iyaye na ne wannan Allah da sai mu baka sa an ce ga yanayi ku ce kuna jam'iyya kaza babu aibu shi ne zaɓi jam'iyya kaza ne kamar yadda muka yi misali suka ba naka bane yabo ba naka bane ka je ka yi abin da ya fi cancanta a gari wannan daga kitabu siyasiya wa umuru mulki littafin ku da kuke karanta mana mu lahira yake kai mu wannan kuma duniya zai gyara yake gyarawa duniya littafin kitabu siyasiya duniya yake karantarwa waccan karantarwa taku muna girma mata taku tamu ce wacce ta kai mu lahirar mu zuwa tunda mun tsira haka yake Allah amma jan hankali ga wasu malamai to shine fa Allah ya da suke cewa wai halayyar mu talakawan Najeriya ita ce ta jawo samun shugabanni da suke gana mana azaba wai ga musu wasu malamai ne kakanni na ne ina da girmamawa suka shigo ma gona da girmamawa mun karatun ga inda kake so ka ce mun san tajawidinsa mun san fasararsa mun san dukkan ilimin da yake ciki gwargwado mun sani amma saƙon wa ya gaya maka cewar saboda musulmin Najeriya ya samu rauni aka ba shi shugabanni ba to ka je ka duba wai ga mai ba da mu ba wai ga masa ma wai ga mai Allah ko da ka karanta ka anya kai nazari tafsirin ka da shi ko baki da baki ko ka karanto ka gani Allah ga wala to bari mu ga masa duk duniya mi muku ta babban mahaukaci duk duniya musulmin Najeriya talakan musulmin Najeriya ya fi talakan musulmin kowace ƙasa kamar taban Allah sosai ku Allah ku je ku bincika ga hakuri ku je ku bincika sosai ku Allah a nan Afirka talakan musulmin Najeriya ya fi ko talakan musulmin kowace ƙasa a Afirka bin Allah ya fi shi kamanta bin Allah to ku kalla haka kiristoci kiristan Najeriya ya fi kiristan kowace duniya kamantawa bin ibadarsa da hukunce littafinsa haka yake Allah ga tamala akwai tarin hujja ku je su gani wannan lamari a duniyan nan akwai ƙasa da aka halatta auren jinsi sosai ba Allah ga tamala aka ce halak ne shugabanninsu sun rike talakawansu sosai ku Allah asibiti sun kai su lafiyarsu iliminsu duk duniya muna da karatun nan a nan Afirka akwai a nan Afirka akwai kasar da ta hallanta akwai a Najeriya ba a yi haka ba saboda haka uzurin da kuke cewa laifinmu ne ba mu yarda da ku ba ma tare da ku talakan Najeriya musulmi da wanda ba musulmi ba sun fi talakawan kowace ƙasa a duniya kamanta bibiyar abin da suke bi na bautu saboda haka shugabanninmu alhakinsu ne idan mun sauɗe su gyara mu ba alhakinmu bane idan mun sauɗe mu gyara a su za su gyara malaka haka karatun yake saboda haka raunin shugabanni ne ba raunin talakawa bane da mai talakan ƙasa zai ji da yunwa
kishirwa sauro musiba tsaro tagumi duk da shi kidnapping ka zo ka ce wai laifinsa ne duk da wannan abu ka ce laifinsa ne ya sa waɗannan shugabanni suke haka a wannan da sake Allah gazo karatu na gaba wasu zamu ka gaya musu karshe talakawa musulmai da kiristocin Najeriya sun fi na ko'ina duniya kamanta bibiya da bin ubangijinsu so kafin sa'alin majabakin ladina amanu ga yan boko yan boko ƙungiyar da ta arewa to muna so mu gaya wa ƙungiyar da ta arewa you are no longer for the masses ta sani daga kitabu siyasiya wa umuru mulkiha ba kwa tare da talakawa abinda kuke ya sauɗe da buƙatar ku bara mu tuna musu lazina amanu kwanakin baya kungiyar are tuntuɓa ta mutanen manyan arewa ko da ta arewa ta ce ta tsaye da gwamnan Bauchi haka kai haka da boko na saraki ko a matsayin yan takarar haka wa ya ce muku yaushe kuka wakilci talaka aka yi wannan haka da yawun wannan talaka aka yi wannan hujja ƙari kan hujja da hujja an wallahi ko farfesa ko shugaba ko yau wannan bawan Allah da ke tunanin kana magana da yawun talaka a Yiwa ɗanka ɗan takarar tarayya ne a sabon gari a Zaria ɗanka ƴaƴanka in ji bature biological children ɗinka ina ƴaƴan talaka raw material ka ce mana su magana ina Dr. Hakim Baba Ahmad ko ya yi famanan sakatare a federal ministry daban-daban muna tambayar ka lazina amanu ka tambaye min shi ina da mutum 10 da ya sa aero material babu dangin iya babu na babu da ya samu aikin yi mutum 10 maza zai ya banu to mata ba wani Allah wasani Allah wasani amma dai daga cikin ƴaƴan raw material yana da mutum 10 da tarihi nuna ya sama musu aiki da Hakim Baba Ahmad to muna jiran amsa Allah muna jiran amsa Allah ko ga ne bane muna jiran Allah ya sani cewar da yake koke cewa Buhari bai taimake shi ba me zai ma kuma me zai maka da kai da Buhari wa ya taimaki wani Buhari ya taimake ka domin shi ya ka mukami ba kai ka mukami ba kuri aka nawa ce ba dan talaka kuke yi ba kun gayyaci mutane taro wannan taro tsakaninka da Allah Baba Hakim dan Allah dan annabin tsira nawa Bola Ahmad Tinubu kawo gurin taron nan tambaya ce Allah ga tawalla in bai ga ce kawo amma abu dan Allah nawa Atiku kawo dan Allah dan annabi nawa Atiku kawo Atiku ko Bola Peter Obi ba lalle ya samu ba ya da yau da gwamnati amma Atiku da Bola Ahmad Tinubu kai ka sa akwai kaya don Allah don annabi ku gaya mana nawa suka kawo wani taron nan so anun malam ya ce ga tambaya ma mawqifun lizalika lijagwalgwali to menene mahalliya za a yi da wannan jagwalgwalo sama tanar ke kasa tanar to kowa ya zaɓi abin da zai fishe shi kawai ƙungiyar da ta arewa ku fito ku ce wane ne ɗan takarar ku kada ku yi da amfani da yawon al'umma arewa ba kwa tare da 'yan arewa ba mu karɓa ba ba ku wakilce mu ba ku ka zaɓi kanku da kanku domin ƙungiya ce ba talaka suka yi zaɓen ku ba a hau layi mana ɗan ina bayan zaɓen ba su zo mu buga haka talakawa ku yi abin da ya fi zama muku alkhairi ba ku ba na ɗan karatun wani ku je ku zama kuna da dahil ba da buƙatar ku abin da zai fishe ku haka 'yan takarda ku yi abin da zai fishe ku ƙungiyar da ta arewa ku zaɓi abin da kuke so ba ruwanku da mobilization cewa a idan ku ba wanda zai kuma yin wani abin ku kafin sannan muna addu'a Allahumma ajinna min musiba corona wa zuqul janna wa dar wa daraja wa sayyara wa aulad wake da laifin kashe kasar mu cikin talakawa da 'yan siyasa masu kudi ko gidan sarauta dalla